Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa. A cikin shirin namu na yau za mu yi karatu a cikin littafin waƙan waƙoƙi Sura 6 da 7 da 8 ga abin da take cewa. Ke mafi kyau cikin matan, ina ƙaunatacce naki ya tafi? Wani hanya ƙaunatacce naki ya bi? Za mu taimake ki nemansa. Ƙaunatacce na ya tafi lambunsa, inda fangulan furanninsa suke, yana kiwon garkensa a lambun, yana tattara furannin birana. Ƙaunatacce na nawa ne, ni kuma tasa ce, yana kiwon garkensa a cikin birana. Waƙa ta 5. Ƙaunatacciyata, kina kyakkyawa kamar Urshalima, kyakkyawa kuma kamar birnin Tirza. Kina da shigar rai kamar ɗaya daga cikin biranen nan. Ki daina dubana, gama idanunki suna rinjayata. Gashinki yana zariya kamar garken awaki da yake gangarowa daga tuddan Gileyad. Haƙoranki farare fat, kamar tunkiyar da aka yi mata sausaya, aka yi mata wanka nan da nan. Ba giɓi, suna nan shar, an jera su tsantsai. Kumatunki suna haske bayan lulluɓi. Ina da matan aure 60, kowace kuwa sarauniya ce, da kwarkwarai 80, da ‘yan matan kuwa ba a magana. Amma ɗaya kaɗai nake ƙauna, ita kyakkyawa ce kamar kurciya, tilo ce ga mahaifiyarta, ‘yar lele ce ga mahaifiyarta. Mata duk sukan dube ta su yaba. Matan sarki da kwarkwaransa suka rera waƙa suka yabe ta. Wace ce wannan kamar ketowar alfijir? Ita kyakkyawa ce mai haske kamar hasken rana, ko na wata mai lashe ido. Na gangara zuwa cikin itatuwan almond domin in ga ƙananan itatuwan da suke a kwarin, domin in ga ganyayen inabi da furannin itatuwan rumman. Ina karkaɗuwa don kin sa in kosa saboda ƙauna, kamar mai korar dawakan karusar yaƙi. Komo ki komo, ke Bashulamiya, ki komo ki komo, domin mu ƙara dubanki. Me yasa kuke so ku dubi Bashulamiya sa'ad da take taka rawar zamanin da? Kafafunki suna da kyau da takalmi, ke mafificiyar budurwa. Tsarin cinyoyinki kamar aikin gwanin sassaƙe ne. Cibinki kamar finjali ne wanda bai taɓa rasa gaurayyen ruwan inabi a ciki ba. Kwankwasonki kamar damin alkama ne a tsakiyar birana. Mamanki kamar barayi biyu ne, wato tagwayen barewa kenan. Wuyanki kamar hasumiyar hauren giwa ne. Idonki kamar tafki ne cikin birnin Heshbon. Kusa ta kofar Battarim. Hancinki kyakkyawa ne kamar hasumiyar Lebanon da tsaron Dimashko. Kin ɗaga kanki sama kamar dutsen Karmel. Kitsattsen gashin kanki kamar shunaya mafi kyau ne, yakan kama hankalin sarki. Ke kyakkyawa ce ƙaunatacciyata, kina sa in ji daɗi a raina. Kina da kyan gani kamar itacen dabino, mamanki kamar nonnan dabino. Zan hau itacen dabino in tsinko ‘ya'yan, mamanki kamar nonnan inabi suke a gare ni. Numfashinki kamar ƙanshin gawasa ne, bakinki kamar ruwan inabi mafi kyau ne. Idan haka ne, bari ya bulbulo sosai zuwa ga ƙaunatacce na, da gangaro leɓunan masu barci. Ni na ƙaunatacce na ce, yana buƙata ta. So saurayina, bari mu tafi waje, mu kwana a karkara. Za mu tashi da sassafe, mu ɗiba kurangun inabi, mu ga ko sun fara tohuwa, ko furannin sun fara buɗewa, mu ga ko itatuwan rumman sun yi fure. A can zan bayyana maka ƙaunata.
za ka ji ƙanshin shuke-shuke da na dukkan 'ya'yan itatuwa masu daɗi. Na adana maka jin daɗi na da da na yanzu, ya ƙaunatace na. Da ma a ce kai ɗan uwana ne wanda mahaifiyata ta goya, da in na gamu da kai a titi sai in sumbace ka, ba wanda zai kula. Sai in kai ka gidan mahaifiyata, in baka gaurarriyar ruwan inabi na wanda aka yi da rumman ka sha. In tada kai da hannun hagunka, ka rungume ni da hannun damanka. Ku yi mini alkawari ku matan Urshalima, ba za ku shiga tsakaninmu ba. Waƙa ta 6. Wace ce take zuwa daga cikin jeji, kafaɗa da ƙaunataccenta? A ƙarƙashin itacen gawasa na farkar da ke, a wurin da aka haife ki, a wurin da mahaifiyarki ta haife ki. Kada ki ƙaunaci kowa sai ni, kada ki rungumi kowa sai ni. Ikon ƙauna kamar na mutuwa ne, ƙarfin kishin ƙauna kamar na mutuwa ne, yakan kama kamar wuta, yakan ci kamar gagarumar wuta. Komai yawan ruwa ba zai iya kashe ta ba, ba rigawar da za ta nutsar da ita. Duk wanda ya ce zai iya sayen ƙauna da dukiya, ba abin da zai same shi sai tashin hankali. Muna da 'yar uwa Kumkuma, me za mu yi idan wani saurayi ya ce yana son ta? Da a ce ita bango ce, da mun gina mata hasumiyar azurfa. Da a ce ita kofa ce, da mun yi mata kyaure da itacen al'ul. Ni bango ce doguwa, mama na tsantsai-tsantsai. Na sami kwarjini wurin ƙaunatace na. Suleimanu yana da gonar inabi a Ba'alhama, wato wuri mai yawan albarka. Ya yi ijara da waɗansu zaɓaɓɓun manoma. Kowannensu yana biyansa kuɗi azurfa 1000. Ni ma ina da gonar inabi ta kaina. Kai Suleimanu, zan baka kuɗi azurfa 1000, sauran ma'aikata kuma zan ba kowanne 200. Aminaina suna kasa kunne ga ƙaunatace na. Ina so in ji muryarka daga cikin lambun, ya ƙaunatace na. Ka zo wurina da sauri kamar batsiya, ko sagarin kishimi a kan duwatsu inda kayan yaji yake tsirowa. To jama'a, da wannan ne mun zo ƙarshen karatunmu na yau. Idan Ubangiji bai bayyana ba, za mu ci gaba a rana ta gobe. Kamar kullum, ni ce naku Lami Wambiyo a gonar Almasihu nake cewa, kwana lafiya.